Red blood cell wato jini ana samar da shi ne daga ɓargo ta hanyar wani sinadari da ke ƙirƙirar jini wato erythropoiesis. Shi ɓargo yana ɗauke da wasu halittu ne da ake kiransu da suna stem cells wanda suke girma su zama halittun jini a lokacin da jiki yake buƙatar sinadarai masu ɗaukar iskar oxygen. Wasu daga cikin sinadaran jini da ake kiransu da suna stem cells suna iya juya kansu nan take za su rikide su koma jini. Daga nan sai su samar da sinadaran da suke ɗaukar iskar oxygen su rabar a cikin jini wato hemoglobin masu yawa. A lokacin da suke girma, sinadaran sukan hayayyafi hemoglobin masu yawa, shi ne sinadarin protein da yake ɗaukar iskar oxygen ya rabar a cikin jini. Da zarar an sake jaririn jini wato reticulocyte, yakan ƙarasa girmansa ne daga kwana 1 zuwa 2 kafin ya zama cikakken ƙwayan halittar jini. Daga nan za su yi ta ɗaukar iskar oxygen suna rabarwa a cikin jikinmu har na kwana 120. Da zarar sun gama aikinsu, babban mai tace jini wato spleen zai tace su ya cire su daga jini. Daga nan ɓargo kuma sai ta sake samar da sabon jini. Haka zai yi ta kasancewa. Allah ya sa mu dace.